Cika da ruhunka Yesu, cika da ruhunka Isa. Hanaye na mike zuciyata nan atake. Cika da ruhunka Isa, cika da ruhunka Yesu. Oh, cika da ruhunka Isa. Hanaye na mike zuciyata nan atake. Cika da ruhunka Isa. Hanaye na mike zuciyata nan atake. Cika da ruhunka Isa. Oh, hanaye na mike zuciyata nan atake. Cika da ruhunka